mata ku yi haƙuri aibunta ne ban gano ba, ganin ta ta yi mini alkawarin da ba zan furta ba. Idanunku za ku sako bance ko ku yi magana ba, ko da ba ta nan to tana zo min so ba zai girgu ba. Akan sun nemo ku albishiri dai ba zan juya ba, so na ta baya mun tsufa ba za ya bar girma ba. Tuna da lubayyar ta ce ba na bidar kai ya huce ayya a kauce a ban hanya kar tsoron kuma ya mata marfi. Ba wai fariya zan ba amma a so ni a dace na fi, ita ce dukan hujjata in ba ita ba magana ta. Tun farko ku lura da ni, kauna babu tamkar ni, babu tamkar ni. Da can da na yodo tun da aka so muso ba a yi nasa ba, ba san kai ba halinta dukan mata ba sinanta ba. Kalar ta kalar fahari, bikin sura ta gari, sautin numfashi na ta yakan sa har ai zikiri. Ni ba na so a taɓa ta, kauna ta wani bata, ga cikin hujjata ita ce komai na hujjata. Fari na ciki na alfahari na bege kullum inda dage, sai yabonta in kara san telefonta in gogoge. Ba wacce ta kai Fati, wadda ku suna na ta anti, dai ba Fati ba to tana can a bayan Fati. Ayo tanadin na faranta, so ne na ta zarita, amma ai ana kallon so da kun tabbatar hujjata. Da an aure san nauyi na so zai sa duka ku fahimta, sako daga zuciya.